أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا ku yan uwa musulmi, kamar yadda kowa ya sani watan Ramadan yana daga cikin watan da ake yawan karatun Alkur'ani domin ladar da ake yawan samu a ciki. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan da ya karanta Alkur'ani kowane harafi ɗaya akwai lada 10. To a watan Ramadan ladar tana ƙara ninkuwa, tana ƙara rurrubuwa sama da guda 10. To shi sanya ake yawaita ibada, ake yawaita karatun Alkur'ani. Hadithi ya tabbata Abdullahi dan Mas'ud yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yafi kowa baiwa. Baiwar da manzon Allah sallallahu alaihi yake da ita shine lokacin da Jibril yake sauko mashi a kowane dare a cikin watan Ramadan su karatun Alkur'ani, su maimaita Alkur'ani tare. To lokacin da Annabi yake maimaita Alkur'ani, baiwar da yake saki a daidai wannan lokaci ta fi irin abin da iska yake tafe da shi na rahama da ruwan sama. Wannan yake nuna maka lallai cikin watan Ramadan wata ne da ake yawanta karatun Alkur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar mana wannan Alkur'ani domin ya zama izina wurinmu da kuma ya zama tintintini da kuma tadabburin ayoyinsa. Allah yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Littafi ne muka saukar maka da shi mai albarka domin mutum ya dinga lura da ayoyinsa, kuma ma'abota hankula su ne za su wa'astu. To wannan babu lokacin da mutum zai dage da karatun Qur'ani ka'in da na'in irin lokacin watan Ramadan. Akalla za ka ga wasu na da tsarin da suke sauka Alkur'ani sau 10 a cikin watan Ramadan, wasu kuma su yi shi sau 5 a cikin watan Ramadan, wasu su yi sau 3 a cikin watan Ramadan, wasu 2, wasu kuma su yi kokari su sauke sau 1, wasu kuma su karanta abin da ya sawwaka na Alkur'ani mai girma. Mu sani cewa idan har ibadar mu ta azumi ta haɗe tare da ibadar mu ta karatun Alkur'ani, to ba ƙaramin tarbiyyar zuciya za mu samu ba. Domin shi Qur'ani yana ɗaure zuciya ya wanke ta. Allah ta'ala yake cewa inna hadha al-Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Wannan Alkur'anin da kuke ganin sa yahdi lillati hiya aqwam, yana shirye da mutane mafi miƙuwar hanya, mafi daidaiton hanya. Wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, kuma yana mu'minai waɗanda suka aikata aiki na ƙwarai ne masu bishara da aljanna anna lahum ajran kabira, suna da lada babba. Saboda haka da wannan nassoshin ne da waɗansunsu ya kamata a ce mun zage dantse wurin karatun Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, musamman a cikin watakan tsakar dare, lokacin da kashi 1/3 na dare yake saura, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake sabkowa da kansa yana gafarta ma bayi. Idan aka yi daidaito da wannan lokaci, Ubangiji ta'ala ya tarar da kai kana karatun Alkur'ani kuma kana neman gafararsa, Allah zai gafarta maka. Kana neman yafiyarsa, Allah zai yafe maka. Kana neman aljanna, Ubangiji ta'ala zai saka ka aljanna. Ya ku bayin Allah, ina ma a ce za mu haɗa ibadar azumi da yawan karatun Alkur'ani. Wannan ne ya sanya kuke ganin ana yawan tafsirai a watan Ramadan a cikin masallatai, kuma ake yawan sanya tafsirai a kafafen sadarwa na zamani da kuma gidajen rediyo da talabishin, ba don komi ba saboda koyi da wancan hadithin na Abdullahi dan Abbas wanda muka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa baiwarsa malaika Jibril yana sauko masa a cikin watan Ramadan a kowane dare, suna muzakara Alkur'ani, suna nanata shi. To wannan shi ya sanya dan a ƙara nuna maka wani watan da ake zage dantse ya zo, wanda ake ibada tukuru ya zo. To shi sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke muzakara Alkur'ani da malaika Jibril. A daidai wannan lokacin ne Annabi yake ta yunkurin karanta Qur'ani, yake ta kokarin karanta Qur'ani, har yakan dan samu watakan sauri a cikin karatun. Allah ta'ala ya saukar da ayoyi ya dan ce dan dakata ya rika bi a hankali wurin karanta Alkur'ani. Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Ma'ana la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, kada ka rika motsa harshenka kana gaugawa wurin karatun Alkur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu za mu tattara maka shi kuma mu karanta maka shi. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, idan ba ta kan zaka
in muna karanta maka shi ka bibi karatun, thumma inna alaina bayana, sannan mu zai maka bayanin abin da ya kunsa. To ya ku bayan Allah, mu dage da karatun alkur'ani a cikin wannan wata Ramadan ibada ce wadda take mai tagwabashi, mai romo, da za mu tattara lada, wadda za mu ganta a gobe alkiyama madudu mai yawa. Allah ta'ala ka anshi ibadunmu, Allah ta'ala ka taimake mu kuma ka sanya mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.